Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30 wanda tsangayar Radiant Umma Podcast take ɗaukar nauyin kawowa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Taken wannan darasi namu na yau shine istighfari sirrin warware matsaloli. Allahu Akbar, Allahu Akbar. A yau za mu san wani sirri mai matuƙar girma ya ‘yan uwa masu albarka shine mai istighfari, wato neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce cikin Alƙur'ani cewa annabi Nuhu yake ce wa mutanensa ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle shi mai gafara ne. Mu sani ‘yan uwa masu albarka, ba wai sai mun yi wa Allah subhanahu wata'ala laifi ba, ko kuma ba wai sai ka yi wa Allah laifi ba, ko ka tuno ka yi wa Allah laifi wai sannan ka ce za ka nemi gafara Allah. A'a, ba haka bane ba. A'a, hakan ma yana ƙara wato sanya wa mutum kusanci ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa masu albarka, babban darasi shine istighfari yana jawo wato rahama. Allah ya yi alƙawari cewa gafara tana jawo albarka, arziki, sauƙin rayuwa, warware matsala. Yawancin matsaloli suna da alaƙa da zunubi, lalle ƙwarai da gaske ma masu albarka. Da yawa za ka shiga wata jarrabawa, wallahi al'azim laifi kai wa Allah, Allah yake jarrabta ka da wannan. In kuma kana ganin cewa kana yi wa Allah laifi, Allah ya barka, wallahi al'azim talala Allah yake maka. Kiyaye lokacin da Allah zai kama ka, ki kiyaye lokacin da Allah zai kama ki, mu kiyaye lokacin da Allah zai kama mu. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana yi mana talala, ba wai domin wai yana baya sanye mana azaba bane, a'a, wata talalan ma dama ce. Mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala, mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala. Ya yan uwa masu albarka, zunubi yana kawo damuwa, rashin nutsuwa, toshewar dukkanin wasu alkhairi. Za ka yi ta roƙon Allah ya ma abu, Allah ya kima, ta yi ga wani abu da can kake wa Allah subhanahu wata'ala na laifi. Allah ka yafe mana. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah al'azim. Wato istighfari yana wanke zuciya, ya buɗe ƙofofin rahama. Allahu Akbar. Istighfari ba wai na masu zunubi bane kamar yadda na faɗa kaɗai, a'a, ko annabawa suna yawaita istighfari. Wato kada ga cewa kana da kusanci da Ubangiji, kana da tsarki, a'a, hakan yana ƙara sanya wa mutum kusanci ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Wannan ba zai zamo naƙasu ba a wajen bawa ko kuma mumini dan ya nemi gafara Allah subhanahu wata'ala a kowane lokaci. Ya yan uwana masu albarka, lokutan istighfari mafi tasiri, mafi wato girma a wajen Allah subhanahu wata'ala su ne kamar bayan sallah, lokacin sahur, bayan azumi kafin buɗe baki, da kuma lokacin da bawa yake cikin damuwa. Alhamdulillah, darussa guda uku da muka saba ɗauka a kowace rana shine, daga yau ya ɗan uwa mai albarka, ka dinga cewa istighfari, astaghfirullah so da yawa, ba sai ka ƙiyase ba, ko da ba ka irga da nan kai ta faɗa. In ka tuno wani abin ka faɗa astaghfirullah, astaghfirullah. Idan na biyu kuma, idan matsala ta taso, kafin ka fara faɗa, kafin ka abin nan matsala ka ce astaghfirullah. Sabanin wasu da sun ga wani abu sai gaji wani yayi alfasha, wani zagi zai, wani ce kai yasa, wani ba zai yi wai faɗi, ba zai nemi wato taimakon Allah ba, kawai sai ka ji mutum yayi wani abu wanda ba shi bane. Wannan kuskure ne. Darasi na uku shine ka nemi gafara da zuciya, ba da baki kaɗai ba. Lokacin da ka ce misali kamar lokacin da ka ce astaghfirullah, kar ya zama na cewa iya bakinka ne furta, a har zuciyarka ka ji cewa tabbas fa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana wato hararo wasu abubuwa wa'inda ka aikata da ma wa'inda ba ka aikata ba, na jin tsoron kada ka aikata su. Kira zuwa ga 'yan uwa masu albarka shine yau mu gwada wannan, mu gwada istighfari so 100 kafin kwanciya, za mu ga lalle sauƙin rayuwa. Sannan ga wata kuma fa'ida, a duk lokacin da za ka yi addu'a, ka ɗaga hannu, za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, ka ce astaghfirullah, sannan sai ka gaya Allah buƙatarka, ka ce astaghfirullah, ka ƙara gaya Allah buƙatarka. Insha Allah za mu ga fa'idar hakan.
Ya Allah, ya Ubangiji sammai da ƙasai, ka gafarta mana zunubanmu, ka buɗe mana ƙofofin rahamarka, ka warware mana dukkan matsalolinmu, dukkan matsalolin rayuwarmu gabaki ɗaya, dan ya hayyu dan alƙayyum, ya rabbal arshil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.